Zan faɗi sirrikan zuciyar da san ki a zuciyar girma. Kin nuna halin kirki kin gaba zan manta da ƙauna ba. Ba tunda ina cikin zuciyar ki ba kya manta da kauna ba. Mai sona na ji na dauka saki a zuci ba za na yasar ba. Ki zama digani da kin ga waɗansu ba su ya aune ba. Da na shigo da magana ta so ban tunanin za ki amsa ba. Sai gashi na shige zuciya ba zai yi wani manta rana ba. Kina jira rufe zuciya ni san wata banya amsa ba. Da maganar a zuci take ki gane ba a baki ba. Ko me za a ce min a kanki ba zan iya juya baya ba. Alkawari na ni ma rike ki yi mini so mai kyan haiba. Don haka duka abin da za na faɗi ki rike ki yodo ba. Shi so sirri ne wanda duk ya rike shi ba za ya faɗo ba. Gani na ake yi kamar wawa asilar ki ba wai ba. Wasu suna ganin bai kamata a ce kin bani kauna ba. Suna ganin ina wahala ne ni ban da can bar su ba. Dan haka duk abin da suke ta faɗi ba za na kalla ba. Duk mai bakin ciki da yin Allah ba zai ga daidai ba. Ki kara hakuri ko me aka ce miki karki yodo ba. Na san so halitta ne ni ma rike min sirrina. Na ƙara sanari da ke jini da kin zauna cikin raina. Na zo da saƙona kuma na san wallaki na fahimta na. Don haka kar ki manta da ni zan so ki ɗan ji tausayina.